Anti cakal fa yau din nan fa yau cinikin doyan nan fa kin san gaba ɗaya ba a yi ciniki ba. Allah anti kankana to ainihin cinikin da ne duka na sayar da tawa ba ruwana. Wallahi Allah ni kuma gaba ɗaya tawa bandaro ma ta buga. Haba Allah to ai kai ne an samarin nawa ne gaba ɗaya ba sa zuwa wallahi Allah. Haba kike min kiran wannan abu. Wallahi Allah. Ni kin san me idan na tashi ina musu rangwade nan ne musu sai kaga Allah duka na sayar da ku. Ai, anti kankana kin ga wani dan Yarabawa kuwa? Kai wallahi har ya kwanta. Wallahi Allah kyakkyawa ne kuma. Ni wallahi gemin sa ne ma yau. Aiki ne wani abu gaskiya ni na fara gani sai dai mu je ya zaba ya dirje. No. Assalamu alaikum dan Yarabawa. Kaka menene ta faru? Wallahi ba son ka nake yi. Dun wannan gandan gardi na ka zo ka sa riga. Ka yage min wannan sunan ba suna na gardi ba suna na anti kankana. Anti kankana? Ni kuma suna na anti chakas. Anti chankas? Kuma anti kankana ba? Subhanallahi. Kankana wanda ana barewa sa shine mutun ta kuma anti kankana. Cas. Allah ya shirya. Ina ba gaskiya ka yi min wallahi ina son ka wallahi I love you wallahi. Awa siya mana. Ke dan iska ne. Kina sa kayan daudan ki zo ki ce kina son waye ga mani dan Daudu ne ka daina ga mun wannan sunan ba suna na dan Daudu ba suna na anti kankana. Zaki siyo banki yanzu dan sanda ta zo nan wurin tana neman dan Daudu. Dan sanda da kika sani suke kame dan girman Allah. Allah. Alquran suna na Idi. Kin dawo daidai kenan. Suna na Muhammadu Tukur. Muhammadu Tukur. Allah Kamus. Sejiya. Mu zaki nuna ma daudan si dan ubanki. Wai ka duba raina hankali wai dan Daudu wai tana son da Yarba. Wannan gemu ita ne tana jayan mata gashi yanzu ta fara jayan dan Daudu. Dole mu shirye wannan gemu fa kara samu masala wallahi. Dan Yarbawa Hausa TV, yi subscribe sannan ki danna ku rawa. Bling bling.